Bismillahirrahmanirrahim. Ɗan bautar ƙasa, kashi na farko. Tuni bakin da suka cika gidanmu sun soma watsewa, sai ɗaiɗaikun da ba a rasawa. Kasancewar jiya aka yi sadakan 7 ɗin Jadda. Hayaniyar da yake tashi a kowace safiya bayan ranar da aka binne Jadda tamkar ba gidan mutuwa ba, shi ke tayar min da hankali, ya kuma ƙara min tsoron Allah. Jadda ma kenan da take da 'ya'ya da jikoki, sun manta da ita a ƙanƙanin lokaci. Ballantana ni da bani da wanda zan raɓa a duniya. Bani da wanda zan ce zai tuna da ni idan na mutu yi min addu'a. Sai na ji tausayin kaina ya ratsa ni fiye da kowane lokaci. Sai na ji zuciyata ta sake karyewa. Tuni kukan zuciyata ta bayyana sarari, yayin da idanuwana ke tsiyayar da ƙwalla. Duk da ba wani zaman daɗi da ita ba zan manta karamcinta gare ni tun ina cikin tsamma ba. Ko babu komai, ta raine ni, ta yi ɗawainiya da ni har zuwa shekarun da na soma yin komai da kaina. Kuma ta bani wajen ajiye haƙarƙarina idan dare ya yi. Da saka hannu na share ruwan hawayen da ya gauraya da majina ya sauka kan bakina. Duk da wani ne ke bin wani. Haka ne ta faman gogewa, ina fatan idan ruwan hawayen zai tsaya, ya tsaya tare da raɗaɗin da nake ji a cikin raina. Kanki zaki cinye mayya kawai. Zaki bar kukan nan ko sai na make ki. Tsawar Hinna Hadiza ya dira a kunnuwana. Bata tsaya ba, ta ci gaba da cewa, ai bakin cikin ki ne ya kashe Jadda. Kina nan sumu-sumu sai jan maganar bala'i. Na ga da wanda zaki zauna tun da kin kashe mariƙiyar taki. Ki kyale ta Hadiza. Ai an riga an watse, Allah ya kai mu gari yayi haske. Ki bar komai a hannuna. Wallahi abin ne da ɗaci Habiba. Salon makircin yarinyar nan ƙara gaba yake. Yanzu kalle ta, a zaure ta kwana. Salon wani baƙon ya gani ya ce muna zaluntar ta. Inna Hadiza ta yi ƙwafa. Bayan ta ajiye butan hannunta, Inna Habiba ta ɗauka ta shiga bayi, hallo bata daina aibata ni ba. Yayin da Inna Hadiza ta tako inda nake da ƙunƙune ta dungure min kai tana faɗin, ƙazamar yarinya kawai, sai wari kike. Sannan ta wuce. Tabbas bata yi ƙarya ba, ni kaina na san ƙazama ce, amma ai ba yin kaina ba ne. Idan zan kwana ina ɗibo ruwa, babu wanda zai yarda na yi wanki. To ina ma na ga lokacin yin wanki da wanka, bayan kodayaushe cikin aiki da aike nake. Dole sai lokacin da suka ji na ishe su da wari suke bani damar yin wankan da kai tsaye za a kira shi da jiƙa-jiƙa. Ballantana kuma wankan da nake babu sabulu a wata sau ɗaya. Kai, idan ma sanyi ne zan iya cewa har ya shige bana yin wanka sau 2. A karan kaina ina so na yi tsafta, ina so na fito tamkar sa Amina, sai dai babu hali. Cikin wannan yanayi Habiba ta fito daga bayi sai jin muryarta na yi tana faɗin, wato ba za ki tashi koma ɗakin Jaddan ba ko? Su Fa'iza ne suka kore ni. Na faɗa cikin rawar murya, sanin an hana ni kawo ƙarar duk wanda ya min ba daidai ba a cikin gida. A cewar su kowa yana akan daidai, ni ce kaɗai nake ba daidai ba, tunda na zamo tabo a cikin zuri'a. Munafuka, ai dole su kore ki, za su bar ki kashe su da wari ne? To, tashi ki kama aiki tunda babu jakar da za ta yi miki. Ina yau aikin su Fadila ne. Na faɗa duk na san ba za ta saurare ni ba. Iye, wato tun kafin tafiya da nisa za ki fara sauke jidalin naki a kanmu ko? To baki isa ba. Masu tashi ki kama aiki. Ai na san da su Fadilan na saka ki. Tashi ne ya ɗira lulluwar tabarmar da na kwanta a kai, ta da duka komasai na, sai kuma na rasa inda zan ijiye su. Tunda su Fa'iza sun ce ɗakin Jadda ya zama mallakin su. Kada in ƙara ajiye komai na a ciki. Ganin babu inda zan kai sai na ajiye a bayan ƙyaure da zumar idan na gama aiki sai in yi tunanin inda zan ijiye. Ɗakin Ayya na fara shiga. Na tarar da ita zaune kan darduma, hannunta riƙe da tasbaha tana lazimi. Na duƙa na gaishe ta, ta amsa da kai, sannan na miƙe zan kama aikin da ya zame min wajibi. Ƙuryar ɗaki na soma shiga na share tas. Na linke kayan da na yi tozali da su a ƙasa wanda yawanci na fanni da hamra ne. Ban samu damar gyara kan gado ba, saboda 'yan lelen nata suna sharar bacci a kan gado. Ƙorafata na iske tana ninke sallaya da alamu ta idar da sallan. Na duƙa na kuma gaishe ta, sannan na ce na gama. Kin gyara gado? A'a, su Fanna suna bacci a kai. Ba ce komai ba, hakan ya bani damar jin ƙafafuwa na zan bar ɗakin. Kafin na cimma manufata na fita, na ci karo da Anty Nadifi, babbar 'ya wajen Ayya wacce ba ni ba. Hatta su Fa'iza suna tsoronta saboda ba ta wasa da yara.
Ta wani yamutsa fuska ta da tsuke hanci tana turo baki sannan ta ce, Ayya, mushi ne ya mutu a ɗakin nan ba ku cire ba? Dama tun na ga yadda halittar fuskar ta ya koma na sha jinin jikina. Babu halin da zan raba ta gefenta na wuce. Na samu rabon duka da sanyin safiyan nan. Barin ma da na riga na san warin mushin da take tunani ba kowa bace face warin jikina. Banda abinki ga Maryam a kusa da ke, har kya nemi wani mushe bayan ita? Maganar Ayya duk sai ta saka na muzanta fiye da kowane lokaci. Barin ma da na ji dariyar Hamra da Fanni, ban ma damu da kallon da Anti Nadifi ke jifana da shi. Subhanallah, maza ki wuce ki samo kwasko ki saka turaren wuta a ɗakin nan kafin ki kashe ni da wari. Sai ka ce warin mushen tsinannen kare. Ni kuwa tuni na raba ta gefenta na wuce har ina buge ɗan yatsan kafana, amma ban damu ba. Ina jin tashin dariyar su Fanni suna tambayar mahaifiyar da bambancin warin mushen kare da warin tsinannen kare. Na shigo na iske ta zaune gefen gado tana kirga 'yan dubu-dubu. Ban tsaya kallon ta ba na suka yi zan fita muryar ta ya dakatar da ni. Kuma ki ɗauko kwaskon turaren ki kai falo. Bata tsaya ba ta mai da kuɗin jakarta ta fice. Ba jimawa na biyo bayan ta. Tsaikon da na samu ma kwaskon ne ya suɓuce a hannu na garwashin ya zube. Allah ya taimake ni babu wanda ya gani, da sai ɗan burzuna. Ashe ƙaddarar da saka na zubar da garwashi shi zai buɗe min babin sabon ƙaddara mafi raɗaɗi da ciwo a ƙaddararren rayuwar da nake ciki. A ina kika tsaya har haka? Allah ya sa ba hannu kika saka a jakata ba, da sai dai uwarki ta haifi wata shegiyar ba da yake ba. Ai duk lalacewar Maryama ban taɓa ji an ce ta ɗau abin wani ba. Karo na farko da na ji wani ya yabe ni a gidan, sai na ji wani baƙon yanayi da ban taɓa jin irinsa ba. Kaina nake tambaya, dama haka ake ji idan aka yabe ka? Dama kuma cikin gidan nan Ayya daban take. Yadda take mu'amalanta ta ya sha bamban da sauran. Babu zagi babu duka. Yanayi ne da zan iya cewa bata ma san ina rayuwa a gidan ba. Matuƙar zan yi mata aiki ita da jikokinta ba ta da matsala da ni. Ko su inna za su yi min dukan kawo wuƙa bata cika tankawa ba. Iyaka ta ce ihun yarinyar nan ya hana na bacci. Ayya kenan. Kai kika san wannan, ni dai na san babu wacce ta ga inda na ajiye kuɗi a gidan nan sai ita. Da haka na wuce jiki babu ƙwari zuciyata sai tsinkewa take. Addu'a nake da fatan Allah ya sa kada wani mummunan al'amari ya biyo bayan wannan kashedin nata. Ɗakin inna Habiba na so mu shiga babu kowa sai ƙanwata Zaliha da ke zama tare da mu. Bata tanka na ba ko na gaishe ta hakan kuma ya zame min jiki. Duk da ina da tabbacin ko na gaishe su ba za su amsa ba bana fasawa. Aiki na so mu sharuwa sannan na fito falo ina hanzari kada na makara. Ban yi aune ba na je na ruf a ƙasa. Duk yadda na kai ga ƙoƙarin rike kaina na kasa. Ban gama sarrafa numfashina ba na ji muryar ta baktatan a kunnuwana. Ashe ita ta saka min ƙafa na faɗi. Wato kin fi ƙarfi ki ce na tashi za ki share wajen ko? Ki yi haƙuri kawai na iya furtawa a shaƙe ina mai ciwo a raina. Amma ai ba makauniya ba ce da sai na ce tashi zan yi shara. In dai raini da rashin mutunci kika ce za ki saka a gaba yanzu kika fara cin duka. Bamba ta gama maganganunta ba dan ɗaya bayan ɗaya na haddace su. Ba nata ita kaɗai ba na kowa ma. Na yi maza na share ta sannan na saka turaren wuta. Na wuce sashin inna Hadiza. Na ci sa'a babu kowa da alama tana can wajen haɗa abin kari tun da dama da ita da abokiyar cin mushen nata suke yi a koda yaushe. Da haka sai da na bi kowane ɗaki da ke cikin gidan nan na share tamkar baiwa. Mama ce ban so magangancin shiga sashin ta ba tunda ba geruwa ke na sha ba. Ban mance kashedinta na cewa duk sun ta ƙara ganin ƙafata a ƙofar ɗakin sai na lahira ya fi ni jin daɗi. Don kawai na zaɓi yunƙurin kare kaina da martabata fiye da na ɗanta. Ba na manta ranar da na shiga share sashinta kamar yadda na saba. Na shiga kai tsaye duba da cewar mun haɗe da ita za ta shiga bayi. Sai na tunanin babu kowa. Na ƙusa kai. Ashe dai ya Auwal yana ciki. A cewarsa zazzaɓi ke damunsa shi yasa ya zo ɗakin mahaifiyar tasa ya kwanta. Shiga take da wuya ya afka mu har ya nasarar kai ni kan gadon mama. A lokacin bana da wayan sanin abin da yake ƙoƙarin aikata mu. Sai dai na san hakan ba abu ne mai kyau ba. Shi yasa ban yi ƙasa a gwiwa wajen yin kokowa da shi ba. Duk da kuwa ya fi ni ƙarfi da shekaru. Cikin wannan halin mama ta tadda mu. Salatinta ne ya sa shi tashi a kaina yana mai zuge zip ɗin wandonsa. Da ya zuge tare da sinna kai. Auwal me zan gani? Kalmar da suka ya Auwal suma faɗin wallahi tallahi na rantse mama. Ka dakata ba sai ka rantse ba. Jin haka da kuma ɓacin ran da na gani akan fuskarta. Ya sa na miƙe da ƙyar ina gyara doguwar rigar da ya tattare koma kan
kirjina ina shafe, ina sauke numfashi. Ban gama daidaita nutsuwata ba kalaman nata ya saka ni suman wucin gadi. Ba sai ka rantse ba, da idona na shaida, fyaɗe take ƙoƙarin yi maka. Ina ji ya sauke numfashin samun salama sannan ya soma koro jawabi kamar haka. Kamar kin sani mama, ina kwance ina jin babu daɗi tun fitarki kawai sai jin mutum ne a kaina. Ya danne ni ana ƙoƙarin zuge min zip ɗina. Na ga komai Auwal. Ai barewa ba ta yi gudu ɗanta ya rarrafe ba. Da uwar da uban da bai ma san ɗan guntun ruwan da ya bayi da shi ya fidda tsirrai ba duk halinsa ɗaya. To me kake tunanin abin da aka haifa zai zama? Kin shiga uku Maryama. Shekarar ki 10 amma kin san ki lalaba namiji? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wai mama kina nufin ɗan bautar ƙasan bai ma san an haife ta ba? Ina ya sani? Bayan ranar da zai bar ƙauyen ya aika-aika. Ta faɗa tare da janyo ni. Bata jire a ko'ina ba sai tsakar gida tana mai faɗin. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Maryama ta kwaso halin uwarta da ubanta jama'a. Ku zo mu san abin yi tun kan ta koya wa 'ya'yanmu mugun ɗabi'arta. Gobe take faɗi bilhaƙi tana masar ƙwalla. Kaga ci gaba tamkar ruwa jama'ar gidan suka hallara kowa na son jin me na aikata. Me ya faru ne maman Auwal? Ki saka mu a duhu hala sata Maryama ta yi. Cewar Hadiza fuskar tamkar hadarin gabas. Ai kuwa da ta ci na jaki a gidan nan. Inna Habiba ta amsa. Maman Auwal me ya faru ne kin saka mutane a duhu? Kuma sai kuka kiki. Ɗaya ta faɗa ganin mama ba ta da niyyar tankawa. Mama ta ja majina sannan ta ce ba za ku yadda ba idan na ce muku Maryam. Shin maza ta fara. Ganin idona take lalaban Auwal ta hau kansa ta danne sa saboda ba shi da lafiya ya kasa hana ta. Allah ya taimaka na zo na iski. Da sai abin da ya faru shekarun baya da maimaita kansa ta ƙara shi cikin wani yanayi. Gaba ɗaya kallo ya dawo kaina kowa na maimaita inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanda nake girgiza kai alamar a'a cikin kuka sai dai ko alamun yarda da ni babu wanda ya nuna. Tamkar an dasa saka suka yi tsaye an kasa samun mai ƙarfin halin tankawa. Ayyaci ta fara barin wajen ba tare da ta ce komai ba. Mace da difi ma ta bi bayanta sannan su inna suka numfasa daidai lokacin ya Usman ya shigo. Na aka koro masa jawabin abin da na aikata a cewar su. Bai wata ba ya samu itace ya rika zuba min a ko'ina. Ina ihu ina magiya tare da rantse-rantsen da ban aikata ba amma bai saurare ni ba sai ma cewa da yake wato nufi na mama ta yi min sharri. Bai bar ni ba sai da bakina ya mutu har ban san sanda na amsa tambayar da yi min na ƙarshe ba. Kin aikata ko baki aikata ba? Na aikata ba zan ƙara ba ya Usman don Allah ka yi haƙuri. Kin yi asara Maryama. Allah ya wadaran haihuwar uwarki ba ma ke ba. A ce yarinya kamar ki. Kin san abin da ake samu wajen namiji? Haka dai suka ci gaba da maida zance a gidan. A lokacin sai da na sare sati ina jin azaba har sai da na kasa jurewa. Na kai ƙara wajen kaka. Inda ya roƙi na faɗa masa gaskiya na faɗa. Ba wani ƙaunata yake ba amma ya zaɓi ya goyi bayan gaskiya. Shi yasa ya shiga maganar sannan na samu salama. Dalilin mama na hana ni shiga sashin ta kenan har yau har gobe. A cewarta an ƙaryata ta gaban mijinta. Kawar da wannan tunanin na yi na share tsakar gida sannan na shiga bayi na wanke. Ina ƙoƙarin ajiye haƙarƙari na Fa'iza ta leƙo daga ɗakin Jadda da ya zama mallakin suna mai faɗin. Inna me Maryam take nufi ne ba za ta shigo ta share mana sashin da Jaddan ba? Wani kallo da innar ta yi min ne ya sa na nemo kuzarin dole na miƙe. Ina kallo ta yi min gwalo tana dariyar ƙeta. Ban kula ta ba na shiga ɗakin na share sannan na tattara kayan shimfiɗar da suka kwanta a kai. Ƙarfe 7:30 ake nema idan ban manta ba ko sallah ban yi ba. Ina ƙoƙarin shiga bayi na ɗoro alwala na ji kira daga kicin. Ko ba faɗa min ba na san lokacin rabiyan abin kari ne dole na juya akalar tafiyar tawa. Haka na riƙa ɗaukar abincin kowa ina kai masa ɗaki. Hatta su Fa'iza na miƙa masa rabonsu. Na zo kan na samarin gida ne zuciyata ta fara bugu. Ba na ƙaunar abin da suke min idan na shiga sashinsu. Gashi kuma ko aron baki zan yi ina faɗin ga abin da suke min idan na shiga babu wanda zai yarda. Kada jinkiri na ya saka na samu rabon duka na yi shahada na ɗauki kular abincin. Tuwon burabisko da miyar kuɓewa ɗanye sai flask ɗin shayi. Ba zan iya haɗawa duka ba dole na bar flask ɗin shayin sai na fara kai abincin. Da sallama na shiga sashin sai na ji sun tuntsire da dariya.
sun manta cewa amsa sallama wajibi ne. Murya na rawa na duka na gaishe su. Ya awanni ya haɗe da ya ce, aje kular abincin ki ɗaga mana magani. Tuni hawaye sun yi ambaliya a saman fuskata. Wannan cin fuskar da mai ta yi kama. Aboki ka ce yau ƙasan za ta nuna mana, cewa ɗaya daga cikin waɗanda suke ɗakin. Ban shaida shi ba sakamakon lalurata, sannan hankalina ya yi tashin gauron zabi, ba zan iya tsayawa ɗaukar baƙon muryar da tantance kamanni ba. A'a man, wancan wajen sai ta kai 15 years kafin nan ya riƙa. Haba aboki, kai fa ka bani labari tsohuwar ta tun yana shekara 13 ta bada aka buge. Auwal ya yi shiru tun ya ɗago ya kare min kallo na da ƙusa ne ciki ɗaga magani. Take cikina ya bada wani ƙara. Ba zan iya cewa na san manufarsa ba, ni dai kawai na san yin hakan ba abu ne mai kyau ba. Don haka na ari jarumta na ce, na bar flask ɗin shayi zan je na ɗauko. Ban motsa ba sai na ji ya ce wallahi idan kika daɗe sai na yi miki abin da baki taɓa tunani ba. Kuma idan kika kuskura kika faɗa wani ina saka ki ɗaga riga ko skirt, wallahi sai na amshi abin da uwarki ta ba wa ɗan bautar ƙasa. Ki bige aka same ki. Allah ya gani ina son sanin wane ne wannan ɗan bautar ƙasar da ake jingina duk wani mummunar aiki da shi. Me Umma ta ba sai bige. A bakin ya Auwal nake ji kuma shi ne ban sani ba. Da wannan tunanin na je na ɗauko flask ɗin. Tsawon minti 5 na ɗauka a bakin ƙofar ɗakin sai Auwal na kasa shiga. Ta yaya ma zan fara ɗaga musu siket ɗina bayan ko pant babu a jikina. Ban sanya aka yi ba sai jin ɗumi na yi a kan ƙuncina. Lafiya ke tsaye a nan? Na sauƙi ajiyar rai. Jin muryar ya Khalifa. Kawo flask ɗin na shiga da shi. Tun bai dire maganarsa ba na miƙa masa ciki na rawa na bar wajen. Ko na kuma kicin su inna sun gama cin nasu abincin. Gulmar Anty Nadifa suke wai ta baro gidanta tun asubar fari saboda babu abinci a gidanta. Idan ba haka ba, ai zuwan ya isa haka tunda kishiyar uwarta ce ta mutu ba uwarta ba. Sun bani dariya matuƙa sai dai babu halin yi. Kai tsaye ina jin maganganun sa sai da ƙafata ta gaji da na durƙusa sannan ina Hadiza ta ce, kar ki cinye ni ɗauki abincin can da su Farida suka rage ki ci. Na kalli tiren da abincin har sun fara bushewa saboda a buɗe yake ga iska na kaɗawa. Sannan ma babu miya a jiki. Ji ne maraici na ya ƙaru ya fi na kullum. Ji ne maraici na ya ƙaru fiye da na kullum. Ta yaya zan ci wannan abin? An gama jagwalgwala sannan ma ko loma 5 bai kai ba. Me kika tsaya ko ba za ki ci bane na ajiye wata hatsi wa almajiri idan ya so ki ji rana. Jiki babu ƙwari na ja ƙafafu na duka na ɗauka. Na Habiba na ji ta ce, ki ɗan ƙara mata miya kaɗan Hadiza. Haƙiƙa na ji daɗin wannan karamcin har sai da ya bayyana a fuskata. Inna Hadiza ta taɓe baki ta buɗe tukunyar miyar ta kamfato miya ɗan kaɗan ta watsa a kan ragowar da aka bani. Da murna ta na ce, na gode. Babu inda nake da shi wanda ya wuce zaure. Can na yi da abincin da na samu murfi kana na shiga banɗaki. A gaggauce ne alwala na koma zauren na shimfiɗa ɗan kwalina na yi raka'a 2 sannan na sallame. Ban tsaya yin wata addu'a ba na jawo abincin na yi bismillah na soma ci. Saboda kar ya ƙare da wuri ɗan mitsil-mitsil nake ɗauka ina ci. Da na san ƙaddarar da take gabana wacce za ta haramta min abincin ne, da loma ɗaya zan yi na ga bayan abincin.